150. 150 ranka. Ai ka ga ka ko ba za ta yi ba 50. Akalla kullun sai ka san naira 16,000. My bonus. mu je mu sai da bujimin baba kawai tunda akallanta za ta yi 150. Dan Allahi Juli. dan Allahi masu sunan gata Juli. dan Allahi kullum baka rabuwa da jaka. Dama muna so kaɗan ba mu aran mashin ne za mu je wani ƙauye ne za mu dan kai ziyara. Da haka gona ta zan sayar kamar yadda muka yi da kai a ba ita zan ai ko da kai ba A kwamfutar nan da kake gani Kuɗin ka za su dinga a ciki za mu ringa juya kuɗin ku muna ba ku riban. To Allah kullun sai ka san naira 16,000. wallahi ba za mu tsaya ba. kan da je ba tare da sanin ko manya a gari ba inda yake kuɗin ba dalla da dillali Allah da ya samu matsala. ai ina faɗa maka ranka da na sai fa da gona ta na sai da shanu na sai da komai nawa saboda zo kawo wannan kuɗin yanzu ga suna kaga suna Shahararren kamfanin nan mai suna Bacci Multimedia Azare yau ma ya tara fasihai zakakuran marubuta yau ma ga su da sabon shiri mai suna My Bonus. Hanyar damfara turka makwabcin mai akuya ya sai kura wai shin ya za ta kaya. My Bonus shiri ne mai dogon zango, kada ku sake a baku labari. Rubutawa tsarawa Mubarak mai aya ta ɗan balabaci, ɗaukar nauyin shiri ta ɗan balabaci, wadda ya bada umarni Abubakar Ebiza. My Bonus. su masu sabon masu arziki Wanda kake shane yana da kyautar naira 100,000. kuma maganan kajin nan da nace za a kawo da na ga mata na sai fasa ba a fasa ba sai a kawo su din shikenan ba da mara a yanke su a kawo ba da mara a gyara samari yau ku tashi mu kasa cikin gidan ku tashi mu kasa cikin gidan yawa